Usman ata ne mai waka da baituka zan rerawa, sako na kawo al'ummar ƙasa ta wazan miƙawa. Hausa, Ibo da Yoruba, Fulani ku yau saurarawa. Batun da zan fara zan yo zance kan mu talakawa. Allahu shi ke bayarwa, kar ku je gurin kowa. Shi yayi mutum mai rainan take sai ya zama togawa. Allah yana kallon komai yake zuwa yayi dawowa. Hausa, Ibo da Yoruba da guri ɗaya muke zaunawa. Fulani su ma idan sun zo guri ɗaya muke ganawa. Gashi lokaci ya zo faɗa tsakani muke kawowa. Ba zaman lafiya kullum hankali muke tadawa. Ina riba kan tashin hankalin da muke zantarwa. Ko abincin da za mu ci babu damar nomawa. In za ka je wata alƙarya hankalinka bai kwantawa. Inda kwanciyar hankali aka samu zaniyo darawa. Tsarin tsaro aka saba gwamnati ɗai take tsarawa. Da ni da kai mu haɗa kai domin ci gaba mi kawowa. Hausa, Ibo da Yoruba, Fulani ku zo mi zantawa. Mu gane matsalar da ke a tsakanin mu sai mi gyarawa. Don ci gaban mu ne samu karmiyar da yau rusawa. Mu gane zaman lafiya dan shi ne tudun dafawa. Shi za ya zama fita a gare mu har mu bar kyashin kowa. Zumunci ya kulli tsakanin mu shi ne abin dubawa. Ƴaƴan mu da jikokin mu su ba su yau darawa. Zaman lafiya shi ne zai sa hankali ya kwantawa. Mu samu natsuwa kowa zai zamto yau cikin walawa. Hakan za ya sanya shi wa gabanin mu sai su hutawa. Su samu natsuwa domin mulki nasu sai su gyarawa. Mai hankali zance na shi ne zai yo ganewa. Mu kauda dukkan wani san rai, gaskiya kawai mi kamawa. San zuciya shi ne ke sa rigima muke tadawa. Inda za mu daure mi haƙuri kan mu sai miyo haɗawa. Mu koma kamar da zamanin su Sardauna mi dubawa. Zaman lafiya shi yasa ci gaban mu su kai kawowa.